kuna tare da ni Usmanu Sarki Shirafa da Nasara birnin Kebbi. A yau kuma muna dauke da waka Chiboba Minista General Faruku Yahaya, inda ni Usmanu Sarki na rubuta kuma na rera. Da neman ƙarin bayani sai a kira mu ta lambar waya kamar haka: 08133886465 ko kuma 08134609999. A yi sauraro lafiya. Zaɓe na gabar zo ni dai ga ana wajen ruminan. Shugaba na Hamsan soja janar ba a yau kama ba. Sannu ɗan Yahaya gade mazan jiran maza da rana. Karo dogon salati gun manzo da shugabana mai Abubakar Umar Usman na Ali Jarumina. Ɗalibai da duk na gidan manzo da shugabana. Yanzu zan wuce in wasa maza waɗanda ba su sauna. Sana Faruku ɗan Yahaya janar sannu jarumina. Karakin kada hana wanka ba sharuwa da rana. Kaje tamburan nasarori na Yusuf gwangwanina. Mai amon wata harsashi Hafsan ƙasa na kaina. Kakin hali game da lumana ban san kama da shi ba. In kaje tambura na mazaje ba wai mazan gida ba. Bai sha ruwan gudu ba hakan kuma bai sha na fargaba ba. An gaida mai zara dan soja janar ba gaba ba. Ba kasa maza gudu da makamai sun sha wuya su tuba. Sun mika kawo nan su gare ka suna faduwa da tuba. Najeriya muna da ta gode ma sannu shugabana. Ya shigo a aikin soja muje gaba zan bayana. Wannan 1885 jama'a buga ne bincike na. Ya kammale karatun soja a 20 sanina. Cikin watan Satumba ya kammale gwanina. Wannan 1890 hamdan shukuran bayana. Godiya ga Allah mabuwayi mai dare da rana. Yanzu ko muka mai zandu sadere ku kasana. Mu je ka mai sauraro don karka kusa bina. Cikin
mun karɓa. ya kuma ya zamo kaftin 27 hakan na Bai wasa kima cikin watan Satumba na yin itifo na mun yarda. Dejo da ka zamo 98 waiwai nake gwanina Zaɓi na bakwar zo mu ne ga na mu jarumi nan. Shugaba na hafsan soja janar ba a yau kama ba. Sannu da ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. Sai oga mun karɓa. Bai wasa mun yarda. Zaɓi na bakwar zo mu ne ga na mu jarumi nan. Shugaba na hafsan soja janar ba a yau kama ba. Sannu da ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. Laftanar kanal koran 27 sanina Sai oga kima cikin watan Satumba 203 na auna mun karɓa. kamin kanal da ka daura 208 nake bayana Bai wasa Brigadier janar ranar 27 sanina mun yarda. shekara ta 2013 nazari da bincike na Zaɓi na bakwar zo mu ne ga na mu jarumi nan. Shugaba na hafsan soja janar ba a yau kama ba. Sannu da ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. manjo janar watan Satumba 27 tunana Sai oga daidai a shekara ta 2017 na zana mun karɓa. yayo kara a tun digirinsa na farko jarumina Bai wasa ya yi shi ne akan tarihi fanni na bincike na mun yarda. sannan ya koma yin digiri na biyu kan sai ya hasana Zaɓi na bakwar zo mu ne ga na mu jarumi nan. Shugaba na hafsan soja janar ba a yau kama ba. Sannu da ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. akan siyasa ta kasashe kabu duniya ta kaina Sai oga mun auna arziki a kasata mun samu mai amana mun karɓa. ina tuna da kai kwamandan runduna ta lafiya na Bai wasa lafiya dole ta mai duguri jarumin kasana mun yarda. an samu nasarar operation lungu da sabunana Zaɓi na bakwar zo mu ne ga na mu jarumi nan. Shugaba na hafsan soja janar ba a yau kama ba. Sannu da ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. yanzu ko fa kai ne ce babu ami kasa ta kaina Sai oga kai ne akan kujera kan karaga tsaro kasa na kaina mun karɓa. ko ina batun ka ake yi ka sa tsaro kasana Bai wasa yanke cikin kaduna janar nasara safiya da rana mun yarda. addu'a muke maka ce bob ami kasa na kaina Zaɓi na bakwar zo mu ne ga na mu jarumi nan. Shugaba na hafsan soja janar ba a yau kama ba. Sannu da ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. jinjina da gwarzantawa har ma yabo na zana Sai oga kokarin da kai arewa maso gabas cikin kasana mun karɓa. na je borno na ta yaba ka da fama da kau da barna Bai wasa kayi kokari sun furta yaƙi ba sai gwanina mun yarda. waiwayo a zamfara can ma kai saluti da rana Zaɓi na bakwar zo mu ne ga na mu jarumi nan. Shugaba na hafsan soja janar ba a yau kama ba. Sannu da ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. gwargwado akwai nasara al'umma suna bayana Sai oga rundunar ka kullum ta zaga kawai har gari na mun karɓa. suna ta kama masu harin barna safiya da rana Bai wasa
ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. sannu da ya hayya gaji mazan jiran maza da rana. Gaji mazan jiran maza da rana. Gaji mazan jiran maza da rana. Gaji mazan jiran maza da rana.